ake takatan ɗin kodin, magana ake takatan ɗin kodin ta sace ɗin roci. Mana, ai ni ba sai na yi magana ba a wannan lamari. Ni ba na faɗa, ni da Hafsat baby bin can. Hafsat baby ma iri na ce, ba ta faɗa, ba ta son faɗa. Amma kuna ji ne jama'a ba? Abin da yake ban mamaki, babban abin da yake ban mamaki ko? Ku ajiye maganan wai tsana. Wallahi matan nan ba tsananta akai ba. Ba wai tsanarta akai ba. Ita din ce za ta yi dragin ɗinka, ta yi dragin ɗinka. Kana zaman ka fa. Wanda suke yabanta ko? Wanda suke yabanta ko suke ganin kaman abin da take basu wannan Allah ya haɗa su rayuwa ko da ta wata ɗaya ce. Ku rayuwa da ita tare na wata ɗaya. Ni a rayuwa ta ban taɓa tunanin mutum mai irin wannan rayuwar, mace mai irin wannan rayuwar tana existing ba. Ban taɓa wannan tunanin ba tunda Allah ya yi ni. Kuma na ji wasu suna cewa wai Jifre Shalamin ai za ka koma mata, ai za a gan ku tare, kada ka ba mu kunya. Waye zai koma wannan matar? Kun san me kuke faɗa kuwa? Wallahi gwandan mutu dama can ba natural abu bane ba. Wallahi ba natural abu bane ba. Wallahi na rantse muku da Allah, in natural abu ne wa abin da nake yi da Allah ya tsina. Ƙarya ne, ba natural abu bane. Bari in gaya muku da hankali na ba. Akwai wani ɗan fim wanda ba zan faɗi sunan shi, wani babban ɗan fim da ya taɓa ce mini G-Fresh, babban ɗan fim ne a Kannywood, ya ce G-Fresh ai mu daɗi muka ci da ka zo ka auri wannan matar, wannan muguwar mata, saboda mutanen da ta yi wa irin wannan abin suka yi dragin ɗinsu, waye kotu ne meye ne rigingimu babu gaira babu dalili, a yi ma bidiyo amma wannan a ɓoye a wannan a fitar da shi lokacin a yi screen record a ɓoye muryar ka a fitar ya ce mana abin da ya sa na yi murna da ka aure ta, ya ce ya san ƙarshen ta ya zo na wannan halayyar. Ba fa wai santa ne ba a yi ba, ku gane jama'a, ita ba fa santa ne ba a yi ba, kun gane, ita za ta yi dragin ɗinka. Yanzu mutum ne yanzu za ku rabu da shi lami lafiya, baka masa laifin komai, bai maka laifin komai ba, kuna tafiya kawai ya gaji ya je ya kama bidiyo yana faɗa wani abu daban a kanka, kun rabu lafiya ba. To irin haka take. To saboda ina fatan waɗanda suke ganin wai har suna ma ganin wai ita magana da take faɗa musu gaskiya ne ko, su ɗan yi zauna da ita koda na wata ɗaya ne, koda na sati ɗaya ne, ku zauna ku zauna guri ɗaya. Na rantse muku da Allah da Annabi da kanku ba ku san wannan matan ba. Na gaya muku ban san irin waɗannan mutanen suna existing ba ni a duniya. Ni ba na faɗa wai duk ƙarfin haƙuri na, ko ga wai haƙuri na ya ƙare? Haƙuri na ya ƙare ni da kaina? Ko ga Hassan Makeup haƙurin shi ya ƙare? No. Ba lafiya kuke zama da ita wai sai ta ajiye voice ɗinka. Ko kuma ta ma bidiyo ta ɓoye baka sani ba. Gaisuwar mutuwa fa ta zo gidanmu fa, amma wai ta yi bidiyon wani hargitsatsen ɗaki. Wannan ɗakin na san na kwana a ciki. Da ta yi bidiyon a lokacin ai zaman lafiya take. Okay, ta gama plan ɗin cewar me zai faru ni da ita a head kenan. Kai ina yanzu kuna ji